مولانا رسول الله مولانا رسول الله مولانا رسول الله سيدنا رسول الله يا رسول الله هيا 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 مولانا رسول الله النبوة sa sabarar salami gasi da sarki na ta zamcin kus san sabti tire ka tayin salati ta turra ga khairun nas sa alin gidansa da sahibansa ilahu babu kiyas sabin tagaran sunai da kai ya khaliki Allah mana rasulullah annabi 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 ya Allah da sarki awliya babai tijaniya ya rike annabin rahama da bin shi ya zama uban gayya ya zama dole barama a bin shi a samu tarbiyya ya zama ince mai gobe masoyi gun rasulullah lana rasulullah kari da mai gobir abin koya ya kama ni ya mika ga sarkin kawo baki ya ya Allah da shan sani na zanguna mai gidan yaya ya zam dole in note cikin kogin rasulullah لنا رسول الله مجد رسول الله هيا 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 أي دمي زان سنسوتا وتوزتي آبي أرفر دون kannin khalqu shi dai ne abin neman halitta din da zadar ta zam arha ina zan samu muhammadu dole na gode allah shi ya sami san rasulullah rasulullah annabi muhammadu tataccen muradina na aji hankalina tunda na shaida yana suna nau nazari ta ya zan miƙa ƙauna ta ga abdullah lana rasulullah sayyidul wujudi sayyidul wujudi sayyidu sayyidul wujudi annabi ka sani kai ne nake kallo a dusa a yarda da dan batuna inna furta kar a ce a yarda min zama ta daga cikin kauna da malum a
sai kawai kai ya rasulullah nana rasulullah annabi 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 ni rumbuna da tace ne kasa iska silar kura rashin ni'imar wuri ke sa sai na ganin biyan fara rabo bai canza mai shi ka fita rikinin bisa fatura raya bisa tabbacin bana da komai sai rasulullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujudar godiya ni kawa magagi na da jusa saboda kawai yana sona garan kaunar masoyinsa sa'ad da wadan suke nishin gaji yau kazazat ni kan nisa suna barci ina kwadayin na tsara yaban rasulullah salawatullahi wa salamu alayhi habibuka bani yarjewa wadata ta kawai kai ne agunka nake ta tarewa wasiƙar jaddadar su kullu amina ke taikawa uya ba ta barin rai sai yana a wajenka abdullah ya sayyidul kaunaini annab Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min lisafina yana tashi zakatuna suna shila wa an bai tuka yi wa mai lewa ulhamdi zan kullah lumin duk yanda zan ce ya gabata kan nake kalla lamun lana cikin zuciya ga baki babu kan talla nana rasulullah aya aya hayya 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 abanni kawai amin uzuri muhabbata yamin asma'u idan na buɗe baki ban muke ya tsaya iya asma'u ina manufar da gunshi ake ta miƙa du'a'u a amsa gani na miƙo a ƙaran son ka Abdullah nana rasulullah amin amin ya rasulullah gwallai su kan samin fadar kalla lissafi na haƙoransa da ke ƙyalliye ga mai kalla lako daimon ya koma holama a gaban rasulullah
لسان الله محمود دشي هسكي يكيق الله لنا رسول الله النبي سيد الوجود تابي غا كذا كتكي سؤال قلمي رواه ماكي لقص ألسان باهك ما سكونا أنت كتنبل لازم ترشي رؤوف النير رهيم بزوت تايش بل لمن تيمين سامو أبو فني تومين كعبد الله لنا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم هو المحمود ذو كرم سشيء عند الله أوان سيرادة تسليمي رأسي عند الله قدام سيد جروا كذا كباش الله أداشد آلي كل صاحب رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الحمد لله مولانا رسول الله مولانا رسول الله مولانا رسول الله سيدنا رسول الله رسول الله